Yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Fatutu. Littafin Fatutu babi na 4. Birgi-birgi sallar kura, cewar Rahane tana ganin Fatutu ta shigo ajin. Kan bala'in can a radiyau Rahane, ba wanda ya isa raba ni da ke. Fatutu ta faɗa tana ajiye jakar makarantarsa kusa da ƙawarta Luba, tare da cire hijabinta ta ci uwar ɗammara. A rayuwa babu abin da Fatutu ta tsana irin ka kira ta birgi-birgi. Ita kuma Rahane saboda ba sa shiri yasa take kiranta haka. Kwallarta ta ci. Da wa kike? Ta tambaya tana kumfar baki. Da wacce ta tsargu. Rahane ita ma ta faɗa tana girgiza don sosai take kishin Fatutu akan Ɗanlami. Don har kuɗin gaisuwa ya kai gidan su Rahane. Amma kuma daga baya ya ce ya fasa, shi Fatutu yake so. Abin da ya haddasa tsanar Fatutu a zuciyar Rahane kenan. Duk da ajinsu ɗaya, amma Rahane za ta girmi Fatutu sosai. Fatutu ta ce, bar ganin kin girma kin yi nonuwa kina turan kirji, a radi sai in gurje ki in bugi banza. Bar ganin kina yar mai gari ko mai garau ne, babu abin da ya shafe ni. Kuma kin ji a radin Allah kika kuma kira na birgi-birgi sai na fasa miki baki. An ce birgi-birgi don uban ai bata idasa ba ta saki kuka sakamakon mugun naushin da Fatutu ta kai wa bakin. Abunku da ba a brush, rubabban baki nan take sai jini. Yan aji suka fasa sowa da dariya. Rahane ta fasa ƙara da kururuwa daidai shigowar Malam Tasi. Kai gidan biki kuke ne? Malam Tasi ya faɗa. Daga kilas ya ɗau shiru saboda sanin mugu ne Malam Tasi. Sai Rahane da ke kuka har yanzu. Fatutu kuwa rannan a ɓace sai girgiza take. Kallon ta yi kafin ya ce, Fatima Kabir Muhammad lafiya? Ya tambaye ta, duk da ya san fitinar yarinyar. Shi kansa tsoronta yake tun da ta taɓa haɗa masa wani tuggu yarinyar ta tsorata shi. Cikin masifa ta ce, wai Malam Tasi ta ga shigowa ta aji, ni ban kula ta ba balle ta ce na tsokane ta. Ni Rahanen mai gari ba ƙawata ba ce balle ta mini magana. Wai sai ce mini ta yi birgi-birgi sallar kura. Kallon Rahane ya yi, ya ce haka aka yi? Ita ma ya tambaye ta cikin kuka ta ce, ya san sharri take mini, daman tun a gari jiya da muka haɗu ta ce sai ta fasa mini baki. Muka haɗu a makaranta, daga Ɗanlami ya ce ya daina son ta ni zai aura. Da sauri Fatutu ta zaro ido cike da mamakin ƙaryar da Rahane ta shirgo. Bar Fatutu da shirmenta, amma ba ta ƙarya, kuma idan mutum ya yi yakan ba ta mamaki. Ta ce, ai ga 'yan aji nan su ne shaidata, kuma a tambaye su aji idan ƙarya na yi. Sannan Rahane ƙatuwa da ke, baki ji kunyar Allah ba, kina ƙarya to Allah ya tsine ma mai ƙarya. Malam ya ce, ya isa haka, ba na son wani surutu yanzu. Class, haka ne? Wake da gaskiya a cikinsu? Ya idasa da tambayar yaran ajin. Fatutu da Rahane suka zuba wa sauran yaran ido da jin abin da za su ce. Kallon kallo dukansu suka fara. Maganar gaskiya suna tsoron Malam Tasi, amma gara bulalarsa akan tarkon Fatutu. Abu na biyu, sun fi jin tsoron Fatutun ma akan shi. Rahane kam sun san sai dai ta tsari gaba da su, musamman ƙawayenta. Luba ta ce, maganar gaskiya abin da Fatutu ta ce ne gaskiya. Kallon sauran ɗaliban Malam Tasi ya ce, haka ne? Duka suka haɗa baki wajen cewa bulala 5 ya yi wa Rahane, da jan kunnenta akan karta kuma kiranta da wannan sunan. Haba Rahane, wannan wani irin suna ne za ki ringa kiranta da shi? Sannan kuma kin zo kin yi ƙarya. Ƙarya haramun ce, ke kanki kin sani. Don haka daga yau duk ranar da kika kuma yi ma wani ƙarya sai ne miki bulalu waɗanda suka fi waɗannan zafi. Haka ta koma ta zauna tana kuka cike da shan alwashi kala-kala akan Fatutu. Haka ya fara musu darasi. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah.
A kullum shiririta da wautar Fatutu ƙaruwa suke. Kana ƙara girma, kana ƙara hankali, amma ɓangaren Fatutu kam haukacewa take ƙarawa. Diramomi kala-kala sun shata da raha na musamman akan Ɗanlami. Fatutu ta gano kishi ne ke damun Rahanan, idan ta ganta sai ta dinga kula shi. Idan bai nan ta ce ya bata abu kaza don Rahana ta ji haushi. Cikin hukuncin Allah su Fatutu suka zana jarabawar kammala firamare lafiya. Sakamakonsu na fitowa, kawu Rabe ya kira mahaifiyar Fatutu, wato ƙanwarsa Saratu da ke aure a Kaduna, ya ce cewa Fatutu ta kammala makaranta kamar yadda ta ce idan ta idasa za ta zo ta tafi da ita domin ta ci gaba da makaranta a can. Ta shaida masa cikin satin za ta zo, ko kaka bai sanarwa ba don ya san halinta akan Fatutun. Aiko safiyar Laraba su Mami Saratu suka shawo tafiya, misalin karfe 12 na rana suka iso ƙauyen. Yara sai bin motar suke suna ihu da murna da ganin motar a garin. Direban bai tsaya a ko'ina ba sai kofar gidan kaka mai ƙosai. Safa da Marwa ne suka fara fitowa. Safa ta cure guri guda sai hararar ƙauyen da yaran take, yayin da Marwa ke ta dariya da farin ciki tana ɗagawa yaran hannu cike da nishaɗi tana sanya rayuwar ƙauye sosai. Mami ta fito ta fara rabawa yaran sabbin 'yan 20-20 sai murna suke. Duk wanda aka bawa sai ya ruga da gudu gida yana murna. Da haka har ta gama, sannan ta yi gaba, 'yan biyunta na biye da ita. Girgiza kai ta yi ta dubi gidan da mahaifiyarta da yayanta ga babbar 'yarta inda suke rayuwa. Ta so gyara gidan kaka ta hana. Da haka suka shiga da sallama. Kaka zaune tana gyara waken ƙosan gobe da safe ta amsa. Muryar wa nake ji kamar saro? Ni ce inna, fatan na same ku lafiya. A marhababin lale da zuwan mutanen binni, ta faɗa tare da ajiye waken ta yi gaba zuwa ɗaka suka bi ta ciki. Tabarma ta ɗauko za ta shimfiɗa musu, da sauri Marwa ta amsa tare da shimfiɗawa. Biyalle, ashe kuna tafe, sannunku da zuwa, ina kuka bar Bature mai ja kamar ƙosai? Marwa ta tuntsire da dariya daidai zaman su kan tabarmar ta ce, ni dai kaka babu ruwana don daman ba shiri kuke ba da yaya Wusait, musamman idan kika kira sa da wannan sunan. Rabu da ɗan ƙwal uban, har yanzu yana nan zaune ba matar ko? Ana can ana bin jajayen fata masu zallar basir. Marwa ta kuma sa dariya, za ta so a ce a gaban shi ne da yau ta ji dirama, don san ba sa shiri da kaka. Mami gaishe ta yi ta amsa tana tambayar ya mai gidan nata, ta ce yana lafiya baya ƙasar ma. Ke baki gaisuwa ne, miskilar yarinya, kin fi mahaukaci ban haushi. Ke da Usaini ban san wanda ya fi wani ba. Safa turo baki tai tana ƙunƙune ba ta ce komi ba. Marwa ta ce ba fa Usaini ake ce masa ba, Usait. To ba zan ce hakan ba, ai dai 'yan biyu yake. Ko to Usaini zan ce. Kaka, kaka, kaka! Yau na tare su, irin wannan kira haka, takwara ke da wa? Kaka ta faɗa tana buɗe labule. Ai da gudu Fatutu ta fallo tana kira, bata lura da kakar a hanya ba, kawai ta yi ciki da ita. Sai ga kaka a ƙasa warwas. Wayyo ƙuguna, takwara kin kashe ni. Da sauri Mami ta je tare da kama kaka tana mata sannu, faɗi take, Saratu takwara so take ta ƙarasa ni. Ki yi haƙuri inna, ai da ita zan tafi. Gara hakan kam, amma don Allah kar a lalata mini takwara. Girgiza kai Mami kawai ta yi ba tare da ta ce komi ba. Fatutu bin mutanen ɗakin da kallo ta yi kafin ta fara sosaƙeya tana numfashi na gudun da ta ci. Ta ce kaka yi haƙuri, na rugo ne fa na faɗa miki na ga mota a ƙofar gidan nan. Tsaki Safa ta ja ƙasa-ƙasa, tabbas aka kai musu wannan gida an gama da su. Kuma a haka Mami ke cewa tare za a musu rijista a school, don su ma JSS1 za su yanzu.
Jin tsakin Fatutu ta juyo da cewa, "Wa kike wa tsaki 'yan renin wayo? Tsaka ma ta yi tsaki, balle tsaka-tsakar duniya irin ki?" Ita ma ta ƙarashe da ja mata tsaki. Marwa me za ta yi ba dariya ba? A ranta tana son 'yar uwarta Fatima, kuma tana son ta koma gidansu ko ta gyara rayuwarta. Shi ya sa da Mami ta ce za su zo su ɗauko ta take ta murna. "Mama, sai yaushe za ki yi hankali?" Mami ta tambaye ta domin ba ta kiran sunanta, daman Mama take kiranta. Tura baki gaba ta yi tana cewa, "Yo ba ki ji rashin kunyar da take mini ba, ke ma innar nan?" Me Marwa za ta yi ba dariya ba ta ce, "Ki ce Mami don Allah, haka muke kiranta." "Ban cewa," ta faɗa tare da hayewa saman gado. Girgiza kai Mami ta yi a ranta tana addu'ar Allah ya shirya mata Fatima. Safa kuwa ta cika ta yi fam, ji take tamkar ta shaƙi Fatutun saboda takaici. To kimanin kwanansu 3 a ƙauyen, Inna ta ga gata domin tun da suka zo gidan Mami ita ke mata komi. Cefane mai kyau, daman sun zo da komi, ga tilin kayan abinci da ta kawo mata. Duk da haka har da ita ta so tafiya, amma kaka ta ce ba inda za ta, ta saba da ƙauyen. Kuma ba za ta iya barin shi ba, haka ta haƙura, ba don ta so ba. Kawu Rabe jari mai tsoka ta bashi, sannan ta yi wa 'yan ƙauyen alkhairi mai yawa suna ta godiya. Mami Saratu ta ce, "Rabe, wai yaushe za ka yi aure ne? Haka za ka yi ta zama a ce kana zaune ba mata? Gwara dai ka yi aure, ko saboda ka samu wacce za ta ci gaba da taimaka wa Inna. Zaman hakan ga kai kanka bai da amfani." Sosake ya yi yana ɗan murmushi ya ce, "Insha Allahu zan yi." Fatutu da ƙyar ta rabu da kaka tana kuka da komi, haka suka ɗauko hanyar Kaduna garin gwamna. Suna tafi tana kalle-kalle, tun da Fatutu take ba taɓa tafiya ba sai ranar. Hakan ya sa barcinta 3 tana farkowa, duk ta ji ta gaji, da haka suka isa tambatsetsen gidan Mami da yaranta 3. Ɗaya ɗan mijinta wato Buset, sai tagwayenta Safa da Marwa, sai tsirarun 'yan aikinta. Waye mijin Mami? Domin jin ko waye mijin Mami, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba. A nan za mu dakata, sai in ce da ku mu kasance lafiya. Kar ku dai manta, littafin Fatutu littafi ne na marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u Ummu Affan. Mu kasance lafiya, Allah ya sada mu da dukkan alkhairansa.